dan Allah ni wallahi na gaji wai in ba muka je wai dake za mu ce masa kash kar ki damu shi ba mata inda akan mata ne ba shi taba da masa tukunya in muka dinda kai ma zaki masa dani insha Allah wallahi din na gaji hakuri da ki mu daje wajen bawon mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ko dai a ce ban morewa ba ba mata wala ana magana zandiki da kai kawai zaka mutu ka dame ni ina karatu da Allah a dama ba wai zandikin bane ba zulaya ce muka zo tare da ce ai maka magana in ba shi ba ko oke a to drama ina zuwa annisa'u al-imra'ati ayo Allah me yasa miki kuka haka me ya same ki masa bayani da Allah mata dan Allah ka taimaka mana wallahi muna cikin matsala wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kash inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau abin kunya ya same ni ba mata a ce ga mace na zubar da hawaye a gabana ni da in ga kwallon mace a ƙasa ƙara a ce na wuyan kwarare ya zubar kamar yadda ruwa ke gudu a cikin ƙorama wallahi ka ba mata shi ta ce ba kai ka ni kai mata to cikin Allah da nashi ikon dai shigan ne ya shigo tsakani kai man bayani da zan gane mana ya shaɗa ya shigo tsakanin wada wallahi shaɗan ne ya shiga tsakani sai mi kai mata to shaɗan ne ya shiga tsakani shaɗan ne ya shiga tsakani wallahi ke idan ba zai faɗa ba ke ki faɗa mu da kanki miya maki to shaɗan ne ya shiga tsakani Allah shaɗan ne ya shiga tsakani ne mata ciki wallahi ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba dan kare in kare darajar mata ba dan kare in tona miki asiri ba kowa ya ji ki a gari wallahi da mota police zan kira a zo a kai mata a kai police station ya kai dan na san kana bautawa mata shi za a ce kuma in kawo ta wajen ka a san da a ruwa mana a cikin dan Allah tunda mace ce tunda ke mace ce zan taimaka maki kai je ka abinda zan yi ba ran shi zan yi ba zan taimaka maki ni in je na ku kaki sharawa yanki ba mata in je ka tafi mana gaban dan sakaran banza da ganin shi kaga manomi ba kauye kina ji ko ki kwantar da hankalinki ki daina kuka ki samu natsuwa akwai wani aboki na likita ne shi akwai rashin tsoron Allah wurin shi in dai zubar da ciki ne to shi aikin shi ne mu je kawai a zuba maki da wani cikin ki huta to mutuwa ake baby kin san abbaki da cikin nan ne ki rika yawo cikin gari ana nuna ki ana faɗin baban ku ana cewa ƴan uwan ta cikin shege idan na mutu ba ma baki mutuwa baby baki mutuwa dakta ko gina akwai matsala ne matsala kuma shi ya sanya ce ka dan fito nan mu yi magana ta sirri akwai matsala baka gani hankali na karshe ba a firgice na lura abokina na fahimta ka ga riya ga ta nan ka ganta na ganta abokina to ciki gare ta kuma cikin nan nawa da ni na yi shi kai ka yi shi ni na yi shi saboda haka na zo wurinka ka nema mana mafita a zubar da shi kawai to amma abokina yana ga kamar cikin ya girma sosai haba dakta kai da na san ka kwararre kan aikin nan bayan ka fara ba kai ya fi dubu gaskiya ne kawai a shiga da ita na san ka san hikimar da zaka yi da Allah a je kawai a zubar da shi da Allah babu damuwa ka ce ta biyo ni da gaske to shikenan babu damuwa haka nake so ka san ba na son wasa kin gani ko mun yi nasara ya ce kawai a je ba wani matsala kana ganin ba wani matsala kada ki damu baby kada ki damu gayan nan kwararre ne akan zubar da ciki yayi dubu ki mu je kawai da Allah ba wani abin da zai faru Allah ya ji kan abin da aka samu Allah ya ji kan shi a shekar da shi kawai yawa dakta alhamdulillah ka ce an same ta ma'ana an cire cikin ta dawo lafiya ya ma an same ta to me aka samu matsala an samu matsala wace irin matsala kuma ta mutu an samu matsala ta mutu ka ce ka kashe ta ne an samu matsala ka kashe ta ko ka kashe ta to ya zai zo jarinya yanzu ba a wuce minti biyu ba da rayuwarta da lafiyarta muna tafiya muna bayanin soyayya ka zo ka shiga da to ya ma sai ka ga maka kai ke walwa ne mana za ka ji yarinya ce ba ta da lafiya tawa shi likita ne na zo da ita yanzu ya shiga ita nan ciki yi mata aiki ba a wuce minti biyar wai ya ta mutu ƙarya yake yarinya ce ma ciki
ya zo da ita nan dama na gaya mai cikin yayi girma ana iya samun matsala. Oke kai. Ya mun gaskiya. Sasanci za kai. Ya mun gaskiya. Ga mun gaskiya na gaya wallahi Allah bai wallahi tallahi wallahi ba ina cikin nan ba. Dama wani ne ya mun gaskiya. Ka da shi Allah bai ka da shi na. Wallahi ka da shi a kama shi. Kada ya guri Allah bai. Allah wannan ka san shi. Tawa kai bai ma wajen Hausa ne. Wallahi tallahi Allah bai iyaye shi ma Hausawa ne. Ka ga mun gaskiya ka san shi. Take sai lafa me. Allah ba bai take sai ya hakuri kai wannan bai ma san abin da ake yi ba ya hakuri. Me lafi ne Allah bai kaga ba me lafi ne la ilaha illa wallahi da ma na san kai baka da gaskiya. kada ka bashi lafi ne da kai da doctor da kawo ma yarinya kuka yi wannan aikin yanzu nan zai kawo mota ta kwashi ko. wayo Allah ni bawan mata